Sunusi ni naki, kin haɗi gaskiya, ina miki soyayya amince da ni. Fatima kin haɗo zuciyarki da kyau take ga ido ya faɗa, kin iya kwalliya, ina miki so duka kin amince da ni. Mai kyawu kike sanni zinariya, rama da dabdab kogin so duka gashi mun an taya. Sai na ji karab kaf makiya ne ke hari gashi na sun kuya. Fatima yar cicif tafiyar ki salo na wahainiya. Zuciya ce ke harkin ladabtar da ni, shi ku sinadarin bace aikin bankin kamantar da ni. Kin mini zuciya ta ɗauka ka yanzu ga martani, sai dai na rufe in ne miki uzuri face ban faɗi ba. Fatima sai da ke rayuwa ta kin ji Sunusi ni naki ne, nai miki alƙawarin kalaman ƙauna gunki zan zayyane. Zana kula da ke matuƙa wuce tsammanin kina ayyane. Fatima ni da ke al'amuran ƙaunar muna bayyane. Na zo nan Maiduguri amma cikin ayari, sannan uwar gida na Fatima Fati na ya alfahari. Kyakkyawa gimbiya mai kyan halayya na bugo tambari,